hadisin mawaka mai makogaran zinare ne aljita duniya ya shaida ma zaki na mutum fama ai ta ga kai ta mutane aljita Allah ne da ɗau girma zaki na mutum fama ka sanya maza girma sita da sun sauka jita kama mai girma Allah shi ke yi ga Ali jita ga Ali